'yan program tv ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sauti don samun shirye-shiryenmu a nan gaba. To yau ma abinda za mu kawo muku na musamman ne da room freshener, amma fa room freshener ba irin na bature ba, namu na gargajiya, wani maganin sauro wanda za ku yi amfani da shi ya kashe muku sauro kuma ya ba ku kamshi a cikin ɗaki, wanda ko da mutum ya shiga cikin net ne yana iya amfani da wannan magani. Za ku yi mamaki idan kuka ga ganyayyakin da ake amfani da su, wanda malam Bahaushe zai ga kaman ba wani abu bane mai amfani, amma gaskiya idan kuka ga za ku yi mamaki. Kuna tare da Zulaiha Suleiman. Kamar yadda mai gabatarwa ta gabatar muku da cewar za mu koyar da sana'ar da ake kira da maganin sauro mai feshi, wanda mutane suka fi sani da shi a sunansa repellent. Wannan repellent ɗin maganin sauro ne wanda kan kori sauro a inda mutum yake zaune, sannan kuma yakan iya kashe sauro, sannan yakan bayar da ƙamshi a cikin ɗaki da kuma wurin da mutane suke zaune suke ma'amala da shi. Farko akwai sinadarin da ake ce masa alcohol. Wannan shine sinadari na farko wanda za mu amfani da shi a wannan repellent din da muke so gabatar. Don Allah, na ji ka kira wannan da kalman alcoholic. Ka san mu fa a nan arewaci idan ka ce alcoholic wani sai ya tunanin giya ne. So wannan alcohol da na faɗa shi ba giya ba ce, kamar yadda aka sani shi spirit. An ce spirit wani sinadari ne wanda akan yi amfani da shi wurin extraction ɗin waɗansu ingredient da suke jikin waɗansu abubuwa ko kuma ganyayyaki da sauransu, wanda zai fito maka da ainihin chemical da ko kuma waɗansu abubuwan da suke tattare da shi wannan ganye a ciki, amma ba giya ba ce kamar yadda aka sani. So ba da bayan wannan muna buƙatar a wannan repellent da za mu koyar, muna buƙatar mazubi wanda za ka zuba waɗannan ganyayyakin a ciki domin ganin cewa ya extraction wannan ingredient na jikin ganyayyakin domin gabatar da wannan sana'a. Sannan ana buƙatar roba ta feshi. Wannan roba ta feshin ana buƙatar ta domin in an gama a ɗura a yi amfani da shi a feffesa a inda yake saƙuna na cikin ɗaki ko kuma inda mutane suke zaune, kama a ƙofar gida ko ina ma za su iya spraying ɗinsa, kasancewar kai sauro ya zo ya dame su ya sa musu malaria. So ba da bayan haka zan so a cikin ganyayyakin namu wannan ganye ne. To wannan ganyen dai a Bahaushe yakan kira gashi nan dai ganye ne haka, kana ganin sa kaman ba shi da amfani, amma gaskiya yana da amfani sosai. Wannan ganyen akan kira shi da turare ko kuma a ce masa dogon yaro. To yanzu dai dakta zai nuna mana yadda zai amfani da shi gashi. So wannan kamar yadda ta yi magana shine ganyen da ake cewa dogon yaro, wani sukan ce masa mai turare, ganyen turare. Ana amfani da shi a ɓangarori da dama, amma kasancewar a yau za mu koyar da abin da ake cewa repellent. In an ce repellent shine maganin sauro wanda zai iya kora sauro har ma zai iya kashe sauro. So shi wannan repellent ɗin da za mu koyar na maganin sauro na feshi, kamar yadda muka yi magana a baya, shi ne za ku ga wannan ganye ne na dogon yaro, sannan kuma iya tattare da furansa, wanda su ne lokacin za ku ji a gida inda aka shuka wannan yana yin
ƙanshi haka a cikin gida. So akan yi amfani da shi ko ganyen ko a haɗa duka gaba ɗayansu a zuba su a cikin kwalba wadda muke ko roba domin zuba shi wannan sinadarin namu na alcohol domin extracting ɗin wannan ingredient ɗin da suke cikin wannan ganyen domin samun sinadaran da za mu haɗa shi wannan repellent ɗin maganin sauro na feshi. Yanzu dakta bari na tambaye ka wani abun ma, gashi nan dai wannan ganye ne na bishiya, to za a shi idan aka ballo shi daga bishiyan za a iya shin ya bushe koko a ɗanyensa za a haɗa shi? Alhamdulillah za a iya amfani da shi a ɗanyensa, sannan kuma idan ya bushe ma za ka iya amfani da shi. Kasancewa akan zo wani lokacin da babu ganyen, sai aka samu ganyen amma babu shi wa'annan furanti sun faɗi, so kai ka iya ɗebo su ka zo ka shanya su bushe ka ajiye su. A fi buƙatarsa a ce ya sha iska ko ma ya bushe ƙarara, a sa shi a rana ya bushe domin samun result mai kyau nan haɗa shi wannan maganin sauro na feshi wanda ake kiransa da suna repellent. So zan so wannan ganye ki ciro mana shi daga cikin wannan zangar na tashi da kuma shi furen nasa. Sannan kuma akwai ganye na biyu wanda za mu yi amfani da shi. Wannan menene? Wannan ana kiran shi da ganyen maina ko kuma ana ce masa ganyen darbejiya. A iya sanin mu shine wannan ba wani amfani da muke yi da shi, jefar da shi ake yi a gidan shi a titi da waye, but amma yanzu ga shi dakta ya zo mana da wani batu wanda wai za a yi amfani da shi wajen ganin an yi mana maganin sauro. To za mu dai ga yadda za a yi da wannan ganyen. So wadda kamar yadda ta yi magana a kan cewar ganye ne na maina, wasu suka fi santa da suna darbejiya. So a bace wadda mutane su ba sa bukatar ta, sukan yadda ita da sauransu ba ta musu amfani. Amma a yanzu za mu mai da ita abin da ake cewa repellent, maganin sauro mai na feshi. So za ku ga akwai wayannan tana da fure, za mu yi amfani da shi, sannan kuma ga ganyayyakin da yake jikinta za mu soki tsukka da su domin ganin guda kamar biyar muke da bukata. Za mu yi amfani da su mu dura su a cikin wannan kwalba domin ganin mun extracting ɗinsa. Na gama tsanka waɗannan. Wayar su da ganyayyaki kusan zance na wannan abad a yake ce mata dogon yaro, wannan bishiya ta dogon yaro. Da waɗannan su ne furanta wanda suke fito daga cikinta, su ma mukan yi amfani da su. Yanzu za mu so dura su a cikin wannan kwantena tamu ko kuma in ce mazubinmu domin ganin cewa mun amfani da su mun extracting ɗin waɗannan kayayyakin da suke ciki na chemicals ɗin da suke ciki, wanda sinadarai ne wanda ubangiji ya saka su a cikin wannan ganyayyaki, wanda da a baya ba kowa ya san yadda ake amfani da su ba a irin wayannan hanyoyi, a bayan za mu yi amfani da su. Gashi mun saka maina, mun saka abin nan ɗin, ita ganyen darbejiya mun saka a ciki, wanda za mu ɗauko wanda shine alcohol, kamar yadda ne a magana a baya cewar ba giya wace, shine ruwan sanyi. Ana kiransa da sunan alcohol, wani suka ce mata ruwan sanyi da hausa kenan. So wanda shi wannan ruwan sanyi shine ake cewa spirit. Idan ka fesa turare a hannunka za ka ji wannan sanyin, to wannan sanyin nan shine ake kira spirit, wani suka ce mai alcohol. So da shi ake amfani, ake extracting shi, kuma yana matsayin preservative wanda zai ba da kariya ga ganyayyakin da muka zuba a ciki domin ganin cewa sun daɗe ma ba su lallace ba. Ga shi wannan alcohol ɗin ruwan sanyi da za mu zuba shi a ciki, zuba a cikin su ganyayyakin domin ganin mun extracting ɗin ingredients ɗin da suke ciki.
za mu ajiye shi zuwa nan da awa ɗaya domin mu koyar da yadda ake haɗawa. To, yanzu dakta ya haɗa mana bayan awa ɗaya za mu dawo sai mu ga yadda za mu yi amfani da shi. Bayan awa ɗaya abin namu ya yi extracting, ya riga ya tsugu. Ga mai sanya turare a ciki yana iya saka turare a cikin haɗin nasa. kowane irin turare za a yi amfani da shi? Kowane irin turare wanda yake da daɗin ƙanshi wanda kake da buƙata za ka iya saka masa domin ƙansasa. Buɗe mana wannan robar wanda da ita ce za mu zuba abubuwan nan. Ala tura mana. To yanzu dakta, yadda aka ji ƙauyen nan ganyayyakin za a iya kaman hau kwanaki nawa zai iya kaiwa a jike, kuma shin idan yanzu yadda na tsiyaye din nan kaga ga shoron ganye zai iya ƙara zuba wani ruwan a ciki? Ba abin da za a kuma zubawa, iya wannan ruwan da yake da muka zuba na ethanol din nan wanda muka saka a ciki. Wannan alkawar din shine kawai abin da ake bukata, tun da ya riga ya zuko nan dukkanin sinadaran darbejiyan nan, maina da kuma dogon yaro mai turare. To su ne sai wannan madarar turaren da kake da bukata kake so ka saka. Ma ba ka so ba ma ba ka so za ka iya barin sa haka, irin ƙarshen da ya baka shi ka amfani da shi kenan. Yanzu dai wannan amma ba za a iya ƙara wani albaman a cikin wannan ba kenan? Ba za a iya ƙarawa, sai dai in kana so sai ka ƙaro wayannan ganyen mainan da turaren sai ka saka, sai zuƙo maka wayannan. Idan ya tsumu kamar yadda muka yi bayan awa ɗaya sai a dawo da shi. To dakta, yadda ka ce wannan na maganin sauro ne, iya na sauron yake kashewa kuma wasu ƙari? Yana kashe sauro da kuma in ƙwarruka haka gaba suke kyasai da sauransu. Duk yana amfani da zai iya maganin su ya kashe su, idan kuma zai iya korar su daga wannan gurin. Idan ko dan ɗan fesa nan ga za a iya gwada fesawa. Aiko kaji ɗan shi ne kudi yadda za a gani fesa shi ta to wasu da aiko na ji daɗin ƙanshin. za ku ji yadda yake tasowa ƙanshin yana cika gurin. To shine idan sauro ya ji da sauran insect in suka ji za su iya barin gurin. Idan a mutum waje ne, in a cikin ɗaki ne kuma zai iya kashe su in ba su fice daga cikin wannan ɗakin ake fesawa.